wallahi ba daɗe ba wata 'yar uwa ta zo har gida na Gombe, abin tausayi 'yar Gombe ce da kuka da hawaye a idanunta, ta rasa inda za ta sa kanta. Mijinta an musu aure ne, iyayen suka hada auren, suka ce kuma in ta bar gidan za su tsitsine mata. Ta ce shi kuma bai da aikin yi banda zinace-zinace da 'ya'yan arna. Ta ce ta zauna da shi ta masa nasiha, ta ce don Allah don girman Allah ya auro wata musulma ya kawo mata cikin gida, in zai mata kishiyoyi guda 3 ya mata, amma ba ta yadda ya je waje ya rinka zinace ba, ya zubar da mutuncinsa, ya zubar da mutuncin 'ya'yansa, ya zubar da mutuncinsu, in ba sa'a ba kuma daga nan ya ɗebo kanjamo ya sake kanjama mata, ya kanjama da su gaba daya. Wai buɗan bakinsa sai ya ce mata babu matsala, shi zinacensa ba zai daina ba, ita kuma ya bata garanti duk wanda ya mata ta je ta zina da shi wallahi ba zai hana ta ba. To wace irin al'umma ce wannan? Ƙanana ba su girmama manya, manya ba su jin tausayin na ƙasa.